Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya kallon shirin fatake, wannan bidiyon naku ne na musamman. Domin na san kuna da tambayoyi da yawa da kuke so ku yi, amma ba ku da waɗanda za ku tambaya da kuma waɗanda za su ba ku amsa. Da yawa daga cikinku suna neman shirin fatake a online a YouTube kenan, to amma ba sa samu. Dalilin shine kamfanin da ya shirya wannan fim wato UK Entertainment ba su ɗora wannan fim ɗin a online YouTube. Sai sa za ka gama yin sacin ɗinka gaba ɗaya ba za ka same shi a YouTube ba. Idan kana so ka san hanyoyi mafiya sauƙi da za ka riƙa bi domin samun wannan shiri mai suna fatake, ka ci gaba da kallon wannan bidiyon domin a cikinsa ne za mu faɗi hanyoyi mafiya sauƙi da za ka iya bi domin samun wannan shiri mai suna fatake a duk ranar Lahadi bayan an gama yinsa. Wannan shahararren shiri mai suna fatake dai ana nuna shi ne a tashar Gaskiya TV Plus da ke ƙasar Ghana. So da yawan ku na san cewar ba su da satellite ko kuma guraren da suke ba sa kallon wannan tasha, sakamakon haka ne suke samun cikas wajen neman wannan shiri mai suna fatake, bayan kuma sun kasance masoya ne kuma suna ƙaunar wannan shiri mai suna fatake. Wannan shine dalilin da ya sa ne wannan bidiyon, domin ina so in taimaki 'yan uwana masoya wannan shirin na fatake, domin ni ma na kasance ina ƙaunar wannan shiri kuma ina kallon shi. Ga duk wanda yake da wata tambaya ko kuma yana son sanin hanyoyin da zai rinka samun wannan shiri cikin sauƙi, a ƙarƙashin wannan bidiyon idan ka duba description za ka kalli wani link na WhatsApp. So ka danna kan shi, zai nuna maka inda za ka yi mana magana ta WhatsApp. Mu kuma za mu gwada maka yadda za ka rinka samun wannan shiri cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba a duk ranar Lahadi da zarar an gama yinsa. Sannan kada ku manta, idan yau ka fara zuwa wannan tasha tamu ta Duniyar Hausa TV, ina so ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin da zarar mun sake wani update akan shirin fatake zai zo zuwa wayarka kai tsaye.